turka ta tabbata Fadila an kashe ta bayan yanke mata sassa na jikinta da aka yi. A yanzu haka wannan ɗaya daga cikin tsohon kwamishina sannan kuma tsohon ɗan siyasa ya tafi wajen Malam Sani domin yana neman haɗin gwiwan Karima akan ta janyo hankalin mata su zaɓa jam'iyyarsu bayan ya ga irin fikira da basiran da Allah ya bata wajen tattaro hankalin mutane domin a fahimci rayuwa. Tabbas ya yi wa Malam Sani alkawarin miliyan 10 idan har ta tabbata ta yarda. Ya ba shi wannan kuɗaɗen sannan ya ce ko da bai yi aikin ma ba ya zama nashi. Amma muddin ya yi aikin to zai ci gaba da karɓan irin waɗannan ihsanin. Ya ji a ransa cewa tabbas ya zama mai kuɗi inda bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya tafi domin ya ga ya karkato da hankalin Karima akan wannan siyasan kamar yadda ya nanata cewa ba ruwansa da mutum nagari ne ko ba nagari ba. Cin da aka ba sa kuɗi to wallahi sai ya yi. A ta daga wani ɓangare tabbas Sajida bayan duka da abubuwan da ta dinga sha daga ƙarshe dai Bilal da ƙarshe Biliya Allah ya sa ya shiryu, amma duk da hakan ma sai da aka yanke mai hukunci a kotu domin irin azabatar da ya dinga yi wa ita Sajida ɗin. Sannan a yanzu haka Umma Karima ta tabbatarwa da Malam Sani ba za ta fita ba sai dai duk abin da zai yi. Amma wannan abin da ya je ɗauko wa kansa ragaman nan sai dai ya san yadda zai yi. Amma ita ba za ta je ba saboda ita ba haka take yake mata daɗi ba. Idan dai har zai zaɓa kuɗi akan zaman lafiya da kuma kare hakkin mutane, zai zaɓa kuɗi ya tsallake su, to gaskiya ba da ita za a yi wannan tafiyan ba. Hakan yasa a yanzu haka ta yanke hukuncin cewa ba ruwanta, ita ba za ta bi sa ba, sai dai ko ya sake ta ma idan yana so. To shi dai ya ga cewa tabbas Karima idan suka rabu to ba wasu alkhairin da za su dinga zuwa mai, amma muddin suna tare to zai dinga jin wasu alkhairi. Hakan ne yasa ya ƙi sauwaƙe mata, amma yana ta bibiyanta akan ta yi haƙuri ta amince da wannan ƙudurin nasu. Ko da a ce ma za ta yi ne ba wai daga zuciyanta ba, ta yi ko da a ce su samu kuɗin da za su rufa wa kansu asiri. Ta daga wani ɓangare kuma Laila a yanzu haka ta faɗa wa Nadiya ta faɗa wa Laila cewa tabbas tare suka ɗauko aikin manyan mata, ta yi haƙuri ta ci gaba da jagorantar aikin manyan mata, sannan ita ta yafe mata, sannan a yanzu haka ma tana dab da dawowa domin su ci gaba da aikin manyan mata tare, saboda tana ganin abin da Karima take yi tabbas yana faranta mata rai, sannan tana alfahari da cewa su suka kafa manyan mata, sannan ko bayan ransu za a dinga yin abu na kirki wanda zai janyo a sasa a addu'a ko da a ce sun mutu. Tabbas Nadiya ba za ta ƙi yin wannan aikin ba saboda ai ƙawantan nasu tun ta yarinta ne, sannan ita ma farin ciki ta yi da ƙara shigowa rayuwarta da Laila ta yi, sannan a yanzu haka tana mai farin ciki da nishaɗi na cewa Laila ta dawo suna ma'amala tare. To ma saurara ana maka ƙarshen shirin mu sai a biyo mu.